Yanzu zancen da nake wannan gida da nake ciki an sa shi ma a kasuwa, ba gida na ba ne, haya nake yi. A yanzu a cikin wannan al'amari da nake yi yanzu in an ce na mallaki gida mai ɗimbin yawa waɗansu mutanen da suke kallo na sai su ce gaskiya ne, amma wallahi tallahi ɗaki ɗaya a ce nawa ne wannan wadda na mallaka ba da shi. A cikin ayyukan da nake da wannan shekara na makance, yanzu zancen da nake yi mai kallo na ba na gani, ni sai dai ya gani amma ni ba na ganinsa, ba na gani. Idan ya makance, an yi aiki a wannan ido bai gani ba, aka zo aka sake yi a wannan idan bai gani ba. Daga ƙarshe daktoci sai suka gaya mun wai wata cuta hawan jini aka lahoma, ko kuma daktoci sun riga sun yi kiyasin cewar wannan ido ba zai gani ba, sai dai ƙarƙusu, sai dai ka haƙura haka. Duk da ka baya kenan. Su kuwa su Mandawari ai da ɗaɗɗu ne a gare ni, kuma wa'yanda muke maganar sun mutu, kamar na jihohi, kamar dai a Kano akwai Karo da Goma, akwai Malam Mamma, akwai waɗannan da muka yi aikin da su duk an rasu tsofaffi. Ai yanzu ba wai al'ummar Kano kawai ko al'ummar Jos ko na Kaduna ko na Lagos, duk al'ummar duniyar nan ina buƙatar a taimaka min. Wannan gida yanzu da aka sa shi a kasuwa za a sayar, ba ni da kuɗi. Bayan ba ni da kuɗi, ba na gani, ba na zuwa ko ina, ina da 'ya'ya, ina da magana abinci kan ma babu. Wannan shi ne zahirin gaskiya. To kuma yau ɗin nan, yau yadda take, sai an daure. Duk abin da za a yi min, na san abin da za a yi mini abu ne wadda in Allah ya so ya yarda sadakatun jariya ne. Bayan an yi min, za kuma ka je ka samu abin da kake nema a inda za ka tafi lahira ka je ka kwanta, insha Allahu. To ina neman wannan taimako a taimake ni, ko ba wannan gida ba ma da nake ciki, ni dai in samu abin da zan ɗan gangara lahira in na tafi, gidan da za a zo a ce wannan gidan wane ne, taimaka masa aka yi saya, kuma a tallafa min da kayan abinci. Bayan kayan abinci a tallafa min da ɗan abin da na rika samu ina rikewa. A takaice dai ba na gani, ba ni da lafiya, ga shekaru masu yawa. Saboda haka wannan abin da nake magana, duk wanda yake da niyya zai taimaka min, a'a miliyan 10 ne, miliyan 2 ne, miliyan 1 ne, naira 50 ne, naira 100 ne, to i taimaka min ta kan account ɗin bidiyon da yake kallo yanzu. Fi sabilillahi, masu hannu da shuni su ake baiwa murjin zare.